taba samun irin wannan asirin ba. Bai da wahala sai zafi ga aiki kamar yankan wuka, albarka annabi in an gwada zai yi. Zan ba ku saboda darajar manzon Allah. Ka tura wa mutane, ka tura ma al'umma ta ƙaru. Sannan kayo annabi salati kaman addu'a. A ɓangaren farin jini, kwarjini, muhibba, kasuwa, kana so jama'a su soka sosai. In ka kasa kaya ya kasance ka fi kowa samun kwastomomi da bakin mutane na alkhairai. Ga abin da zan gaya ma sha ake kuma wallahi bai da wahala. Albarka sayyidina rasulullah duka wannan na yankan shakku ne. Kar ka zo ka damun da surutai, bana so dan uwa. Zaka je gindin bauri da bismillah ka sassakai gabas da yamma dama da haunu. Idan ka sassakai sai ka debi jina-jina abinda ake ce matarnaki kenan jinin mutum. Ka hada su, ka shanya su bushe ka dake in sun zama gari sun hadu. Ka dauko nono ka zuba a ciki iyayen da ya samu. Lokacin da zaka sha zaka dauki madubi kana kallon fuskar ka, kai bismillah ka sha. Dan girman Allah dan uwa sha wannan su uku kaga ikon Allah. Ka sha wannan su uku kaga ya Allah zai juya ma kasuwanka. Ya Allah zai juya maka daranka zuwa safiyanka. Ya gari zai waye maka, ya taurarinka za su buɗu suwanku, ya lamarinka Allah zai azzama shi. Tsakanina da Allah wannan sirrin na yankan shakku ne. Wanda ya bari wannan ya bashi, tsakana da Allah ya tamfatsa ma arziki kulli kuma ya sa kafa ya albashi. Na ba ku saboda girman manzon Allah. In an yi an samu biyan bukata, in Allah ya yarda a gwada a yau din nan. Yau juma'an nan dan girman Allah dan uwana in ka same su ka fara gwadawa. Ko gurin yan ganye ka je ka kunna musu busin dina, kar ka zo ka daman da tambaya bana so. Jina-jina ko in ce maka jinin mutum ko in ce ma tarnaki duk sunan shi ne, sunan icce ne. Idan ka sa iccen a cikin ruwa shaida in an baka shine za ka ga ya koma kamar jini. Ana bada sha bangaren mallaka, muhibba ne na yankan shakku, kwarjini ne, farin jini ne. Na baku saboda girman manzon Allah. Sai kuma iccen ɓaure kar ku manta. Akwai annaban da ya shiga cikin ɓaure ai. Ka tuna da wannan. Ina baku sata amsa kar ku manta. Ka zo ka damun da tambaya ba zan baka amsa ba. Kai ma kanka. Na baku saboda manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi, ni ma kaman addu'a dan uwana. Wannan mujarraban ne, zaka ji dadin shi in Allah ya yarda. Zaka min addu'a in Allah ya yarda. Aje a gwada mu gani. Wallahi zai yi insha Allah.